Fasin mawaƙi auta Mg By da kuma fasin mawaƙi wato zafi asnanik. Wane idan yayi waka za a tsaya a jita sannan kuma a ji daɗinta, wato tsakanin wa'annan fasahan mawaka kuma sannan mawaka wanda suke trending a nan arewacin Najeriya, wato auta Mg By da kuma zafi asnanik. Za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin wa'annan fasahan mawaka domin ku ji kuma ku tantance mana wanda kuke ganin cewa lalle idan fa yayi waka za a tsaya a jita sannan kuma a ji daɗinta, wato tsakanin wayannan fasahan waka wato auta Mg By da kuma zafi asnanik. Duk da idan kuka duba za ku ga cewa zafi asnanik ya riga wato fasin mawaki auta Mg By fara wato sabgar waka, haka zalika sai daga baya ne wato fasin mawaƙin auta Mg By shi ma ya zo ya fara sabgar waka har ya kawo wato matakin da yake a yanzu haka. Za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin nasu, amma kafin nan muna roƙonku da alfarma idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sarauta 24 TV, muna roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararra, kuma hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma ko riga kun yi muna so ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana ƙara ba mu gudunmawa sosai da sosai. Ba tare da bata muku lokaci ba, yanzu ne za mu fara ɗanɗana muku zuman waƙoƙin wayannan fasahan waƙa auta Mg By da kuma zafi asnanik. Amma yanzu za mu fara ne da ɗanɗana muku zuman waƙar fasin waƙi wato auta Mg By. Ku gyara zama. Sautin ki ba a haɗe ya fi zama gami da maɗi. Wake nake da yaban kigin biya na sanya kiɗi. Ki barwa na giyar kauna na sha na yi zance. Tabbata da cewa lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙar fasin waƙi wato auta Mg By, sannan kuma ina tabbacin cewa lalle kun ji daɗin wannan waƙa ta fasin waƙi wato auta Mg By. Yanzu ku gyara zama domin za mu ɗanɗana muku zuman waƙar fasin waƙi zafi asnanik. Amma kafin nan muna so ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo ma wanda muke ɗora baki ɗaya zuwa group ɗin da kuke da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku gyara zama. Ni na yi zaton soyayya da akwai zaki na ɗanɗana, sai na ji akwai wani sirki da ɗanɗano na yi ma ban tantance ba. Na tabbata da cewa lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙar fasin waƙi wato zafi asnanik, haka zalika kun ɗanɗana ta fasin waƙi wato wanda aka fi sani da suna auta Mg By. Yanzu muna so ku yi mana comment da wanda kuke ganin cewa lalle idan yayi waka za a tsaya a saurare ta sannan kuma a yi ta a yi daɗinta, wato tsakanin fasahan waƙan guda biyu auta Mg By da kuma zafi asnanik.